filbaiti a cikin gida kenan ko a gida. Waɗannan duk abubuwan su ne abin da muka jero waɗanda za mu iya samun su a cikin gida. Ba mu gushe ba muna ghurfatun naum, ɗakin bacci. Akwai me cikin ɗakin bacci muna samun, mun ce wisada filo kenan, mun ce mala'atu sarir ainihin zanin gado. Akwai battaniya, ko alburda. Battaniya ko alburda shine bargo. Battaniya ko alburda. Bargo kenan. Don haka har ila yau muna iya samun ainihin man faɗi martabatun, muna iya samun ainihin sitaratun. Sitaratun shine labule kenan. Sannan muna iya samun wi'a'u alwisada. Wi'a'u alwisadati shine ainihin a rigar fulo kenan. Abinda ake sa fulo a cikinsa shine wi'a'u alwisada. Sannan muna da ainihin sa'a jidariya, allon bango, wanda shi ma mun yi bayanin tun fil fasl a cikin aji kenan. Sa'atun jidariyatun ainihin allon bango kenan. Haka muna da mikwatun. Mikwa dutsen guga kenan. Mikwatun dutsen guga kenan ko ayon. Sannan muna da misbahun ko lambatun. Misbahun shine fitila kowace iriya ce. Misbahun lambatun ita ce globe kenan na ainihin wuta na nepa kenan. Sannan muna da hammam. Hammamun ma'ana banɗaki kenan. Muna da ainihin
mujaffif, mujaffif abin shanya kaya kenan. Muna da irin su sham'atun, sham'atun sham'atun irin su candle kenan, ainihin ko mu ce candle na ainihin wanda ake sawa wuta sosai, wanda ake kyasta wuta ainihin ya kone, shine sham'atun, ba candle da ake amfani da shi haka na wutan nefa ba, sham'atun. Sai bisatun, mun ce bisatun abinda ake nufi da bisat shine shimfiɗa. Bisatun shimfiɗa kenan. Sannan muna da tilfazun, tilfazun ma'ana talabishin kenan. Sannan muna da ma ita kanta channel ɗin ciki, ma'ana ainihin qanatun, qanat, channel ɗin cikin tilfaz ɗin, ma'ana tasha kenan, ana ce mata qanatun. Qanatun tasha kenan. Sannan muna da irin su radio ko midya, midya'un, midya'un radio kenan. Sannan muna da ainihin itrun, itrun turare ko mu ce tibun, tibun turare kenan. Sannan muna da wannan na ƙanshi kenan. Sannan muna da mubidu al-hasharat, hasharati. Mubidul hasharati shine abin da ne, abin maganin ƙwari kenan, wanda ake fesa musu ko ma dai wane iri ne, maganin ainihin ƙwari shine mubidu al-hasharat. Sannan muna da irin su mil'aqatun, mil'aqatun mun zo cin abinci kenan,
mil'aqatun cokali kenan, shine cokali normal na ɗiban abinci. Ko kuma muna da shaukatun, shaukatun mun ce shaukatun shine cokali amma mai yatsu, irin wanda ainihin a da ake cin dan wake da shi, a zamanance ake cin taliya da shi, gashi nan dai almuhim cokali mai yatsu shine shaukatun. na'am muna da sahnun kwano kenan. Muna da irin su siniya, ma'ana ainihin faranti kenan. Ga irin su ainihin tabaqun, su plate haka ko kwanan cin abinci. Tabaqun irin su tabaqun, irin su ka'sun, kob, gashi nan dai ainihin finjan. Kayayyakin gida suna da yawa, abubuwa ne waɗanda a ɗan lokacin da muke da su ba za su ainihin ƙididdigu ba, amma kamar dai yadda nake faɗa duk lokacin da muka zo tattaunawa insha Allahu niqash kenan ko hiwar, insha Allahu za mu ji yadda ake amfani da su insha Allahu ta'ala. Ainihin wannan shine ƙarshen darasinmu na fil baiti. Darasi na gaba insha Allahu za mu shiga shi ma ɓangaren kasuwa, mu ji yadda ake sayar da abubuwan ci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tak